duk lokacin da mutum ya shiga wata damuwa ko matsi, wannan aya ta nuna mun cewa inda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya nuna wa Allah gazawarsa da gazawar kowa a cikin halittunsa sai shi kadai, Allah zai nuna masa ya isa, kuma dama Allah ya isa. Wannan ayar ta yi min wani babban wa'azi. Ala gafarta malam, wani lokaci shekarar da na kammala karatu a Madina, shekara ta 2006 miladiya, da ni da matata Ummu Abdulrahim da diyarmu Ummu Sulaim, wadda aka haife ta a can, aka yi mata certificate of birth a can. Muka zo dawowa, mun kammala karatu za mu dawo, sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taba shiga hali na ittirar irin na wannan lokaci. Ba na iya tuna wani lokaci da nake, idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga. Har yanzu in ka tuna kana? Har yanzu in na tuna. Kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC, an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa. Na ambaci wannan, to amma saboda lokacinsu ya takaita sai suka yanke wannan. Mutane sun yi ta tambaya ta me ka faɗa damuwar, to shine yanzu zan faɗa don mutane su ji, kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi. Zalika bi anna Allah huwal haq, Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya. Wato duk wanda ya gaskata Allah, Allah baya kunyata shi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na zo za mu dawo, an yi mana khuruj an nihai. Kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan. An ce an buga maka ka tafi to fa ka tafi. To matata da yata duka an buga musu khurujin nihai. Mun zo za mu dawo, tiket din da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket din kyauta ne kai da iyalanka. Haka an buga mana tiket. Ni a matsayina da ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina ballantana na iyalai. Baka an riga an ban kuma an baka ya wuce. Sai muka sa bukin din ranar da za mu dawo, jirgi daga Madina zuwa Jidda, jirgi daga Jidda zuwa Najeriya zuwa Kano. To ashe an samu kuskure, ni ban sani ba. Ashe ba a samu bukin na ita iyalina da diyarta ba na daga Jidda zuwa Kano, sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi, amma wancan ba a yi confirming ba. Ni ban sani ba, ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga, ashe sun sa cewa to be confirmed, amma ni ba su gaya mun ba. Haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai, ka san bukin ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne, ashe suna su ba bukin. Saboda haka muka tashi daga Jidda, daga Madina muka zo Jidda. Ka san mata da kaya, ta yi kaya niki ga tafiyan karshe, saboda ga tafiyan karshe, ga kuma tiket dinta da na yarta na ce mata duka ta dora da excess ticket dina, excess luggage dina. Asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg a wancan lokacin, 40 daidai ake bayarwa za ka yi yawa a lokacin ma duka haɗewa da 40 kg. To amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta, ita za ta biya airline, don haka za baka 70 kg, don haka plus 30, don haka ga 70 na, ga 17 ta 140, ga na yar da take da 10% in wannan, don haka aka ƙara duka, don haka kilo malam iyaka diki kaya. Muka taso aka auno, amma wato in aka auna ka sani da daga Madina sai dai kawai ka zo ka dauka a Kano. Haka muka gama aunawa, muna zuwa ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Ummu Sulaim. Haka da aka zo sai aka cire kayan, aka ajiye a Jidda, sai suka ajiye a Jidda. Haka ga wahalar yanda zan dauko kayan a zuwa auna su, yanda da ni ban saba ba, ɗalibi ne kaɗai na kawai na zo na kan wuce ne. Ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin. Tun ana sora awa 2 haka a tashi, ana magana kamar wasa abu ya gagara. Lokacin wajejen karfe
ko 12 ko 1 na dare a can, nan kuma ana wajejin karfe 11 ko karfe 10. sai na kira mahaifina na ce an dan samu akasi fa, don haka a tashi a yi mana addu'a. kaji Allah ke ci. To gafata malam na tashi muka yi na yi ta yadda zan yi da roƙo da wane ne ba batun roƙo ba ne, na rasa yadda zan yi. aka yi ta auna wa mutane duk suka wuce aka gama komi, ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da buki, zan tafi bar iyali da wata da yari. sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin, mu kuma ba mu hurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours, don haka kafin wani sati za a iya kama gama komawa immigration a je a sake buga saboda ikamar ta kare. don haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce. sannan kuma idan na ce yanzu zan biya sai dai in sai mata sabon ticket, ni kuma banda ko sisi. Allah ya gafarta malam, na fahimci dai abin da gaske, na fahimci la malja min Allah illa ilai. ina rikice ana ta auna kayan mutane, aka gama awo gaba ɗaya, duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi, lokacin tashin jirgi yayi, ni kuma ina tsaye da iyalai na rasa yadda zan yi ga kaya a nan. idan na ce sun yadda ma da cewa ma za a ba mu a ɗora mu akan jirgin, don jirgin ya cika, in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma waye zai biya excess din wannan luggage din? Zan cire ne in zubar da kayan, ya zan yi? haka ni ban san yadda zan yi ba, na shiga damuwa. ka san mutum yana cikin halin tafiya, kana marmarin dawowa gida ga iyalanka. haka aka rufe counter, aka watsi, kowa ya rufe abinsa, aka bar ni kadai. wallahi ina gaya maka sai na tuno da wannan ayar, sai na ce wa matata ki jira ni, sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila, sai na je bayan filar na wawaya na gaba wanda yake kallo na, sai na durkusa akan gwiwoyi na, abin da ake ce kneel down, sai na daga kaina sama na ce rabbi, sai ina tuno da wannan ayar, sai ina roƙon Allah da abin da wannan ayar ma'anar take ciki. na ce ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun fa ajibni, yadda wannan ayar na ce na faɗa a zuciyata, na ce ya ubangiji na gaskata, kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya. duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce, duk asbabul ard sun yanke, an kulle, an rufe, har an kashe wutan wurin, su kuma airline sun je sun rufe abin din su, kawai kowa ya rufe, an bar ni kadai a wurin. ni kuma kawai ina ta cewa ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. ina yi sai na ga kwalla, sai na ji kamar an ce da ni tashi, ubangijinka ya ji kuma ubangijinka zai amsa maka. kawai sai na miki, ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake tsoron da uqsimu billahi alazim. sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba. ina takuwa, ina isowa, ita suna zaune haka kawai miskina. kafin wato gafata malam, ina dawowa ina jin nutsuwa a cikin zuciyata, ba tsoro ba komai, ba tsoro kwata-kwata, na daina jinsa. ina ji cewa yanzu Allah zai nuna ikonsa, ina kuma jira in ga ikon, kuma na tabbatar da cewa Allah zai yi. kawai malam sai na ji ana kyat ana buɗe kofa daga can sama. shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, shugaban Saudi Airline gaba ɗaya ofis ɗinsa a can sama, sai ya buɗe kakkak, ina jin ana buɗe ki, sai ya buɗe, sai ya fito ya sauko, yana takowa a hankali shi kaɗansa, bai cewa kowa komi ba, yana saukowa, yana zuwa, ni kuma ina tsaye kawai. yana zuwa sai mun haka ce hati passport, uqsimu billahi alazim, ya ce kawo passport ɗinka. what? ni ban sanya aka yi, ya kai san kana da wallahi tallahi abin da aka yi kira hati passport na bashi, kuma bai ce mun me matsalan ka, me ya faru? ni ban sani ba, ni dai kawai ina jira mujibul mutarri ya aikinsa, kuma yayi. kawai sai ya ce kawo passport na bashi, kawai sai ya je ya danna ya kunna, an riga an kashe wannan computer system din, an kashe ta.
ya jira ta yi butin ta gama tun wancan lokacin ka sai ta ɗiɗi ba irin na yanzu bane. Ta gama ya kunna kyakkyakkyakkyat ya danna pap ya danna confirm ya danna nata confirm ya danna na ta confirm wallahi bai ce mun komi ba ya gama ya ce wani afshak ina kayan na ta jawo su haka ina ta irin gaggawan nan yana kallo na ajiye su kawai sai dai ba ruwansa ma ya auna kilo na wani kawai na matso da su ba bai ma auna su ba kawai ya zo ya ta sa musu tag ya ta daddaura komi da komi da kansa ya kunna irin wannan abin da ke tafiya da kaya din nan ya zo muka daga tare muka ajiye muka daga akwati muka ajiye ya danna abin ya tafi sai mu haka ce yalla uqsimu billahi alazim ni kuma ban ce masa na gode ni ban ce cikin ka ba kawai ni dai na juya a idona akwai dan alamar kwalla haka ya ce mun komi ba ya tsaya a wurin sai da muka wuce ni da matata da yata yana tsaye yana kallon mu na je wajen wasu immigration masu buga abin har sun yi haka sun fara gengedi an watse to ko ya to kawai suka zo suka dauka pap ba wanda ya tambaye ni ya kama kara ba wanda ya tambaye ni komi ina ta wucewa ina shiru wa kowa saboda ni yadda nake ji a lokacin ba ma zan iya magana ba muka yi ta zuwa har na zo karkashin jirgi wallahi tallahi jirgin nan yayi delay ina tsammani ya kai na kusan awa daya ni ba sanya aka yi ba jirgi bai tashi ba kawai haka ina zuwa na zo na samu an riga an rufe jirgin wallahi tallahi an rufe kofar jirgi aka sa irin wannan abu na takalan nan na taka muka hau muka je muka samu wuri a ta gaba wa aka daga a wurin ni ban sani ba muka je muka zauna muka dawo Najeriya gashi yanzu ina magana da kai amma yujibul mutarra wannan shine tasirin da ba zan taɓa mantawa da shi ba darasin da na ɗauka akan wannan shine alƙur'ani gaskiya ne kuma saƙon Allah gaskiya ne wanda ya ƙara mun imani da cewa wannan alƙur'anin gaskiya ne kuma ubangiji gaskiya ne sannan wannan ya nuna mun daga baya duk abin da na zo na ji idan na tuno da wannan ayar sai in ga baya ban mamaki da Allah ya ce amman yujibul mutar wane ne yake amsa kiran wanda ya shiga cikin matsi al-muttar din nan yashmalu al-mu'mina wal kafir az-zakar wal unsa kowaye ne ya shiga wallahi in ya roki Allah da gaske Allah zai karba na ji misalai da yawa da daga baya na zo na fahimci cewa idan mutum ya yi ikhlasin zuciya ya roki Allah da wannan ayar da wannan ma'anar wannan ayar Allah yana nuna wa mutum ya isa inda mutum ya nuna ya gaza ko ba mumini bane da Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din sai Allah ce falamma najahum ashe Allah yana yi ko da mushriki ne in yi ikhlasi ga Allah ya nuna Allah kadai zai iya ya roki Allah wallahi sai Allah ya amsa saboda Allah ya isa